baba ni babban buri na yanzu in gama season film ɗina ɗin nan kangararre baba an na ga film ɗin nan fa sai dai fa in ba sai dai ba Allah ya gona kai sai na rage tsakanin ne ba sai na girgiza ai sa da mazan idan suka season ɗin nan fa sai dai fa wallahi Allah yana ga kai wancan ba gayan nan bane wanda yake yin comedy nan kangararre kan gora uba barin je in same shi ɗin nan kuma ai sai dai ai na ga ma ai wara su gane Assalamu alaikum. ya ne guys ya ake ciki ne wallahi dan mu gani wai magana wallahi kai ne wallahi ni ne kaman kai ne kake wannan filin ina kangararren nan assalamu alaikum ni ne wallahi ni ne kai wallahi daga can Dona mana amma anya na ga kana irin wasu filmin da kake ne kamar irin su Adam Zango kuma na san kai ba su bane to a kwana a tashi ne zan zama kamar su ne ai Allah wallahi na ga ma ma za ka iya ina su waye insha Allah in dai sanni ba sanni ai ba ta na zuwa ai yanzu ma na casting din wannan gayan ya sunan shi ne ma Shamsu dan iya Allah ana ga masu falalle ya dore to yanzu kai kake kira su disheke mun director Allah sunan labari na duk suna cikin aiki na ina san dai in yi casting din su wallahi tallahi wallahi da ganin shi kaman ba za ka iya ba kaman din rudu ne ba rudu bane ba za ka gane bane ba ka ga posting ba dai ni ka san menene da na dauka abun kuɗi ne ashe abun kwazo ne kwazo ne mana ga yanda kake jajircewa ba ai insha Allah ai muna jajircewa ne ai mutane yanzu gani suke kamar mu ba mu kai mu amana irin ba mu kai amana lakin bane ko waye kaza kaza to a sanna za a biyo mu ne insha Allah kuma naga da a YouTube ɗinka da baka da mutane da yawa yanzu kuma naga ana bin ka yanzu a YouTube ina sama da mutum 60,000 na following ina subscribing sama da 500 Allah wallahi tallahi ha gaskiya na ji dadin haduwa wallahi ba komai wallahi mu dan yi hoto mana da to shikenan ba da mai ai sai mu hoto yawa Allah ya kaɗe post Instagram insha Allah ya kamata ma ni casting ɗinka wallahi a cikin aikin na wallahi wallahi a cikin za ka gani na a YouTube insha Allah ba ka da na gode